abuwa za ki min gare ni ki tausaya babu canza rafiya ki yi min tallafi kuskure ne da iya ko buguna ki akan kina sha wuya har ana min tsiya ni kwanai tirjiya mun canza naura ayya san kiya mamaye har zuciya kewaye ba da yin waiwayen watanki ba da izinin ki ba da farikin so ne yanzu kin kiniya babu tambaye bai minni daɗi ba babu jan koya akan kina shirya sana sabuwoyi da kasar ne mutu ba kaunar kina saba cikin ta na riba babu kankan ba kasan ki ya dan ba shi fa soyayya da ya bi kan hanya baya jan koya bai kyala kowa ba ko gida na fada ni masoyanki ne ko ina za na je ne sai da hotonki ne ba ni yanke alaƙar mu sai da yardar ki ne ke nake so a zuciyata babu tamkar ki ne na ji daɗin soyayya ke kika saba mini duk kalaman da nake yi yau ke kika koya mini ban ga murta dalilin ki ba a gashi kin sauya mini kin yi nisa gare ni da san ki dai kin kabar ni na ji cewa gare ni kaunar ki ta addabe ni ba ki ma so ki gani kin yi fushi kin tsane ni da ki farcan dalili kafin ki kauce gare ni ko kimin dan misalin da zai fahimtar gare ni kin bar ni nan ne kadai kin ce da ni babu hanya da ki dawo gare ni dan Allah in ji daɗi na sauya ni ki dawo gare ni daure ki dawo gare ni ba fa laifi na bane rayuwar zaki duba